Ga kaɗan daga cikin shirin labari na zango na 14 kashi na 9 daga kamfanin Saira Movies. Mai martaba sarkin gabas, Galadiman gabas, su suka aiko mu domin mu zo mu ɗauki yaro mu maida shi gidansu kamar yadda aka tsara kuma shari'a ta tsara. To don Allah aje a ɗauko mana yaron mu tafi da shi. Ba na so raina ya ɓaci anan. Sai me irin naki ya ɓaci? Wallahi ba yadda kika iya da mu. Yawwa. Kuma da na san cewa da ke aka zo nan wallahi ba zan fito falon nan ba. Ai dama na san duk ana nan. Ai tun da na ga motoci an jera su da ras na san ko dukkan su suna nan gidan. Malam ina zuwa? A'a, yau ni zaka tambaya ina zuwa? Ni da gidan Amini na? To gidan nan manyan mutane ne a gidan nan. Saboda haka ka koma waje in mun fito ka gansu. Yo ni ba na fara shamaki da gidan nan. Ni dan zaka yi haka? Idan haka malam aka ce ka fita ko? To ko tausayin sa kike ji ne? Allah ya umma, ban taba tsammanin sa ne zai iya nadama haka ba. Kin ga yadda ya koma? Ya soma da ya lalace. Tunda dai har ni ne ubansa. Idan har na zo wajen ai babu wanda isa hana tafiya da shi ko? Idan akan yaron nan zan iya dauko sojoji muta 10. Ni da na dauka matsala ta kare tsakaninmu da masarautar gabas. Ashe har yanzu da sauran kura. Imbiya, da Allah kira mu abba, ki haɗa da shi a waya dan Allah dan Annabi. Saboda me? Me yasa dole sai an kira shi? Sunana Abdullah Amdaz wanda kuka sani da Excellency. Sunana Amina Ubasan, wato Jamila a cikin shirin LABARINA. Nake gabatar muku da manhajar Data World. Da manhajar Data World za ku ci da kai sun wahala shiga kan application ɗinku wanda ke faruwa ga wasu manhajoja wanda manhajar Data World ba ta da wani matsala. Daga cikin tsare-tsaren da ya bambanta manhajar mu ta duniyar data da saura shine tsarin free manual funding, wato hanyar saka kuɗi a cikin wallet ɗinku ta hanyar amfani da asusun ajiyar da muke da shi na banki ba tare da haraji ba ko cajin ku sai sun kwabo daga cikin abin da kuka saka. Muna da tsarin money refunding, wato mayar masu amfani da manhajar Data World kudin su insta to sai da abin da suka mintuwa walau data ko kacin waya a nan take. Muna da tsarin free consultation da muke bawa API users, ma'ana sabbin masu shiga harkar kasuwancin data kyauta. Hatta waɗanda ke cikin harkar kasuwancin data da suke da application nasu za su iya connecting API nasu da kamfanin Data World domin samun rahusa. Muna da ƙwararru kuma jajirtattun ma'aikata da suke zaman jiran ko ta kwana don sauraron kokenku da wayoyinku kowace matsala. Ku garzaya Play Store ko App Store domin sauke manhajar Data World. Kun kalli kaɗan daga cikin shirin labari na zango na 14 kashi na 9 daga kamfanin Saira Movies. Ku kasance da mu a ranar Juma'a don kallon cikakken shirin a channel ɗinmu na Saira Movies da ke kan manhajar YouTube da misalin karfe 8:30 na dare, sai kuma da misalin karfe 9 a sabuwar tashar mu da ke kan tauraron dan Adam wato Satellite TV kenan. Kuma da na san cewa da ke aka zo nan wallahi ba zan fito falon nan ba. Tunda dai har ni ne ubansa. Idan har na zo wajen ai babu wanda isa hana tafiya da shi ko? Idan akan yaron nan zan iya dauko sojoji muta 10. Ni da na dauka matsala ta kare tsakaninmu da masarautar gabas. Ashe har yanzu da sauran kura. Imbiya, da Allah kira mu abba, ki haɗa da shi a waya dan Allah dan Annabi. Saboda me? Me yasa dole sai an kira shi?